A kiɗan sabon gwamna kyaba masoyin ramu mai kishi kuma sannan ba shi da cuta balle zamba karya wannan bai saba ba. Kyaba da murna bai gyale ba AMB ya mun gamsu dan bai kyaba kana kishin mu. Kyaba muke so yanzu baba Kano ka zama gwamnan mu AMB ya mun lura PRP bata kasa ciri ba. Kyaba muke so yanzu baba Kano ka zama gwamnan mu AMB ya mun lura PRP bata kasa ciri ba. Kyaba muke so yanzu baba Kano ka zama gwamnan mu AMB ya mun lura PRP bata kasa ciri ba. Ya masanin duka Allah rabba gun mu tabaraka na yin kyauta sarki mai tashin sama sun su mu kan gunka muna da bukata ninka salati gun farin ruhi na annabi da a dole na furta ga mu akan layin talakawa PRP da ba za ta ga Kyaba muke so yanzu baba Kano ka zama gwamnan mu AMB ya mun lura PRP bata kasa ciri ba. kai daga an da amo saurari bayani lallai kam da akwai wani zance al'umma ta Kano ku fito gana ku wanda yake kishi a takaice yayi da mana aniya mai girma ga wani kofi sun wuce zance AMB ya kun san shi mai kimar da ba za ta zube ba. Kyaba muke so yanzu baba Kano ka zama gwamnan mu AMB ya mun lura PRP bata kasa ciri ba. Ya hayana mu babbar gayya jirgi mai ce dan talakawa taso babban gamji birnin da Kano karkewa dan kuwa mun shaida da halinka aqidar taka muke nunawa ba mu da shakka ko kwanto dan kai ma ba ka za shiri ba. Kyaba muke so yanzu baba Kano ka zama gwamnan mu AMB ya mun lura PRP bata kasa ciri ba. Dan kuwa ga jirgin tafiya ya taso AMB ya murke shi bai yi kama da irin sauna ba alhaji kyaba mu ce masa da shi gaskiya ita kayin karko maza duba karya mai karmu kula shi alhaji kyaba na PRP mu wanda ba zai mana cin hanci ba. Kyaba muke so yanzu baba Kano ka zama gwamnan mu AMB ya mun lura PRP bata kasa ciri ba. Kai muka roƙa Allah sarki yarda uban mu ya zama gwamnan mu AMB ya mai kima za ya kula da dukkan haƙƙin mu yan mata da maza da tijai za ya kula mana duk yankin mu jam'iyyar talakawa nan yake ba ma PRP ba dai canza ba. Kyaba muke so yanzu baba Kano ka zama gwamnan mu AMB ya mun lura PRP bata kasa ciri ba. Dan ita jam'iyyar ta Aminu Kano ce PRP marike ta kanawa dan ku Aminu Kano zo ne babu ya shi a gurin talakawa shi ko ya hayya kyaba masoyi duk halin sai ke nunawa in ya ci zaben gwamna jihar mu alhaji kyaba ba ma koka ba. Kyaba muke so yanzu baba Kano ka zama gwamnan mu AMB ya mun lura PRP bata kasa ciri ba. Inda fa masu shirin cuta a jihar mu to fa a cirku da ya kuka lura masu zagon kasa ko kan doka kyaba da ya zo dole a gyara ramun karya ne fa kurere dole gida a ci sai an fara ladari kiran sallah fa a daidai ba sai in ta zo ta wuce ba. Kyaba muke so yanzu baba Kano ka zama gwamnan mu AMB ya mun lura PRP bata kasa ciri ba. Baba amanar dakta nawa fallal bello masoyan gaske duk wani mai kishin layin ka dan masanin zazzau ba sake yarda ilahu ya so haka za a yi da koren mutane mana koke dan abuga a bari sai gamji fallal kyaba ba za a raba ba. Kyaba muke so yanzu baba Kano ka zama gwamnan mu AMB ya mun lura PRP bata kasa ciri ba. Jagoran tandi na kasa ta mai ilimin yaƙi da barayi farfesa a tayi rike nan je ga akan sa kusan ba shayi kai muka nuna kai muka zaba baba kasar ka rike ta muna yi ga madaran muka haula yin ka PRP a cire mana zamba. Kyaba muke so yanzu baba Kano ka zama gwamnan mu AMB ya mun lura PRP bata kasa ciri ba. Sannati man fadi nawa PRP na Kano gaida ka alhaji sammanin mu bashir jigo ne ga mu a yanzu muna layin ka mun yi na'am da dakan tsarin ka jagoran mu muna kishin ka Saratu Usman gani da baiti PRP bata san da ni ba. Kyaba muke so yanzu baba Kano ka zama gwamnan mu AMB ya mun lura PRP bata kasa ciri ba. Kai nuwa dole na gaida gwanata Aisha Yakubu mai san kyauta Aisha Yakubu ba ta da rawa gun jama'ar ta muna daga tuta daga Muhammadu sannu masoyi kawu la gaida marariyin geta har Jibril Husaini yana nan gunke ba kun ga ba zai kasa ba. Kyaba muke so yanzu baba Kano ka zama gwamnan mu AMB ya mun lura PRP bata kasa ciri ba. Wai da gwanar mata ummi na Hafsatu Umar mai kyan hali kama Khadija ta Mustafa anti dan malam na mutan yan goli Fatima Musa Adam ai yanzu kyau na aro a saka azgeli Fatima kyau a guri naki yawawa dan mawa karban dare nawa.
ba ta gaza shiri ba. Kai da wani na mazajen fama sadi Adamu ce dan gaske. Ka fasa diga na dugai da ka kai ka faɗa tafiyar sai da saki. Jamila Aliyu zai bayana nan dan Ahmad Murke kun aike ka tafiyar ta karɓa a yanzu Kano duka ban mu bari ba. Ya ba muke so yanzu baba Kano ka zamo gwamnan mu AMB ya haya mun lura PRP ba ta gaza shiri ba. Awwala Ali masoyin kyago fiye dan malam gaida ka bin yi na'am da dukan tsarin ka PRP ita ce layin ka. Burin ka gana gidin kyago lallai awwal ba kare tamka PRP nasarar mu muna nan jam'iyyar talakawan baba. Ya ba muke so yanzu baba Kano ka zamo gwamnan mu AMB ya haya mun lura PRP ba ta gaza shiri ba. Ai wani kayan sai fa amale an fi kyawo ina wani gaka na masu a daidaitan yanki na ga jikinsu suna liƙa ka. Har yan kasuwa ga su baba dukansu suna ta jirin ka. Alhaji kyawo suke ta faɗa har gobe AMB ya haya sun Ya ba muke karba. so yanzu baba Kano ka zamo gwamnan mu AMB ya haya mun lura PRP ba ta gaza shiri ba. AMB na mutanen dala har nasarawa kai suka zaba albasa har kiri duka suna yi alhaji kyawa ba za su bari ba. Ga tsakiyar birni can dabo KMC ya haya dan babba nan fage kun san damu gida ce PRP ba za mu bari ba. Ya ba muke so yanzu baba Kano ka zamo gwamnan mu AMB ya haya mun lura PRP ba ta gaza shiri ba. Ka ci kawai sai dai ayi murna sun ka faɗa da jiyan tarauni ga jama'ar rana har kibiyar mu alhaji kyawa yana da tunani. A gida dan bantar mu kana mage zawa ku fito ran gani rago da shano nori mun ga yanzu PRP ba ta kata shiri ba. Ya ba muke so yanzu baba Kano ka zamo gwamnan mu AMB ya haya mun lura PRP ba ta gaza shiri ba. PRP muka zaɓa yanzu begu yanzu ba za mu sake ba bici da bunkuran mu kanawa karko ku tashi ba za mu bari ba karko da gwarza mutan karare bebe jin mu ba za a cire ba da waken toko muna layin ka alhaji kyaba ba ma canza ba. Ya ba muke so yanzu baba Kano ka zamo gwamnan mu AMB ya haya mun lura PRP ba ta gaza shiri ba. Kunci da kura muna PRP da huwa mun zo ga tsarin mu al'ummar gaya kun yi halacci ga na madobi suna layin mu kun san mu fa makoda muna da amana AMB kuma na kishin mu inda ga ya haya ke bagarin malam ba wani wanda ba ma kyale ba. Ya ba muke so yanzu baba Kano ka zamo gwamnan mu AMB ya haya mun lura PRP ba ta gaza shiri ba. PRP a dawaki na kudu mun bi alhaji kyaba muna layin ka har da mutum mun kura suna nan ga kaba kwala muna kishin ka mun ji buri dai kai suka zaba in garma ke magana shirin ka al'umma ta Kano mun yarda wani ya zo ba za ya hana ba. Ya ba muke so yanzu baba Kano ka zamo gwamnan mu AMB ya haya mun lura PRP ba ta gaza shiri ba. Masu shirin rami na mugunta kun san dai zomo shi bai ke gudu ba mun san dai asalin shayi faruwa ne inda zuma ciki ban ki daɗi ba alhaji kyaba da shin Allah ne shi zai ba shi ta alaraba mai yin dari za ya yi kuka juyin rayuwa ba mutuwa ba. Ya ba muke so yanzu baba Kano ka zamo gwamnan mu AMB ya haya mun lura PRP ba ta gaza shiri ba. Mai ilimi na siyasa ga kuma mulki sannu saraki ban talakawa kowa in yaji wannan baiti ya san ballal bella nake gaidawa sannu tiyaman fati babbar gayya PRP tuni mun yi rikewa baba Kano ya haya muka dauka dan layi na ka bai canza ba. Ya ba muke so yanzu baba Kano ka zamo gwamnan mu AMB ya haya mun lura PRP ba ta gaza shiri ba. Alhaji kyawa anan na taho zan huta dan malam ne mai wagar ka dan malam nake babur kenan AMB ya haya gaida ka alhaji kyawa ina maka fatan kai rabi ya baka ya kare ta ya ka baba gare mu ka dan gwamnan mu kana wanda ba ka kasa ba. Ya ba muke so yanzu baba Kano ka zamo gwamnan mu AMB ya haya mun lura PRP ba ta gaza shiri ba. Ga masu neman ƙarin bayani sharhi ko ko tambaya sai ku tuntube ni a wannan lambar waya kamar haka 08104930431 dan malam babura a ci gaba da sauraro lafiya. Ya ba muke so yanzu baba Kano ka zamo gwamnan mu AMB ya haya mun lura PRP ba ta gaza shiri ba. Kyaba muke so yanzu baba Kano ka zamo gwamnan mu AMB ya haya mun lura PRP ba ta gasa ciri ba. Ya